ba mutunci. Duk wanda bai biya mana kuɗin wuta ba kai ku yanke ta. Okay. Kana ji ai? Yau ba mutunci duk wanda bai biya kuɗin wuta ba ku yanke ta. Ruwan sama. Ka san bayyaji sosai. Wuta yankewa ya mi. Mutum bai biya ba. Duk wanda bai biya. Kace ruwan za a yi ruwan sama ruwa. Wuta yankewa ba mutum ba su biya ba. Kai ba ka ji sosai kunne ba ka. Wuta a gidan wa. Wannan mun canja hawo ga bayyaji sosai wallahi. Ba to ya za a yi tunda ka gara nan ma mun je. Kai dan kira mana mai gidan nan. Assalamu alaikum. Za a yanke wuta. Wuta yauwa. Kira mana mai gidan. Yauwa. Assalamu alaikum. Gida barka dai. Kake gani haka ne. Kudin wuta ne kake biya. Kuma na ga gidan nan kaga wajen wata nawa baka biya kudin wuta ba. Ka rubutu a jiki. Yo watan ka nawa baka biya kudin wuta ba. Wutar samun ta muke yi. Kowa ya san ba a samu. Wata ne mana sati kai nawa ba a samu wuta ba. Gaskiya mu yankewa saboda Oga. mu yanzu an samu. Kuɗin kuɗin da oga wannan baya biyan wuta. Baya biyan kuɗin wuta. Yake tar Allah bai kuke jira ne. Baya biyan kuɗin wuta. Kaga nan gemu da tsotska ban na zaso. Baya biyan wuta kwaran kuɗa. Wuta za a bada kuɗin wuta ba. Gyara kar yanke ta Wannan yanke ta zai yi. Baya biya oga. Mai gemun tsatso baya biya. Baya biya wannan. Baya biya. Ba ta biya kuɗi. Shikenan burin jan dawo. Shikenan Yawa. burin jan dawo. Ra gidan dan bakon nan wannan shi ma za mu. Oga abinci za ta kawo. Abinci za ta kawo. Ya sani. Kai da ko ne ya sani. Ko dai abinci za ta kawo. Ya je Kuranga. wannan kuma mun canja yau ga. Bai aiki da shi wannan ai wahala ce. Shi da ga ba mu yi aiki da shi. Ai ba su haka yake ba. Wani ba ta kai kai munafiki ne. Na ji. Zai kawo mana. Wannan fa ba ƙarin zuwa unguwan nan ba. Ga wannan abin yayi yawa. Ni dai ba zan ƙara dawo unguwan nan ba. Ya fi sama ciki. Kai kuma ana ba za mu ƙara zuwa unguwa ba kana wani jifin yayi yawa. Wuka ce ba ba wuka ce ba. Wuka ce. Dutsi ne. Wuka ya dauko. Dutsi ne kyakkyawa. Da idanun nan.